shagali bikin masoya, ga Abba lebo da Fatima amarya, an ɗaura aure ga ango amarya, ga amarya ta ango ga amarya Fatima Tima Alkasim Musa an wanta auren soyayya. Fatima Tima amarya ta ango. Farko mai Allah zan sa a farko, lambarina shi ne ke bani iko, bai tukana sila haka si ta karko, gana auren soyayya yau na tako. Abba lebo yau Fatima shi ya dako, na yi barna ganin ku da ne a tare ba ta yayya. Fatima Tima amarya Fatima zaki ki tare, su kauna suke sa ai aure, cikin su kawaye yau kin kere, magauta bar su a can sun zare, ga alga sun fi san shi turare, soyayya ce a gare ku tsantsa san babu kiyayya. Bikin masoya ne yara ku yi baya, wanda zai kushe haɗi na ku yayi karya, kun yi daidai na kamar tab ne da taya, akasi in kun samu sai ku shirya, tunda sunnar ma'aiki za ku raya, kar ku ɗauki ziga ta magauta wanda ba su gidan tarbiyya. Fatima Tima aure na masoya an ɗaura, na hangi wata gefen zara, zare kake gatan allura, kai lebo sai kai saurara, timata daban ce ba tsara, to rike ta amana ka ni karkasa ta yi tunya. Amarya ta ango ga ta nan Fatima amarya, ga amarya ta ango ga ta nan, sai ku ji daɗi. Ga amarya ta ango ga amarya Fatima Tima ango da ta sanya auren soyayya, su tushen kauna ga ku a tare, yau za ku shige a sahu na amare, Alkasim kukan taimaka share, dukan haƙi na ta kaji ka kare, daɗi wahala samkar da kuware, na shaida Fatima tabbas ta fito a gidan tarbiyya. Dangi na amarya suna yin murna, sun taya murna, kawaye na ga suna yin murna, abokai duk sun zo taya murna, kaniyayyin ku suna yin murna, sun fara kira suna na iyayen ango. ga amarya ta ango ga amarya Fatima Tima ango da ta sanya auren soyayya, gona ba ta kyau in ba ta ki, maman farani na gaishe ki, maman ango mai halin kirki, auren lebo aka yau ɗana ki, batun ki nake yi ba na raki, mama Maryam na ga kina yin murna a bikin auren nan. Surata ziyani zan mika gurin ango na rashin abbanka, ya Allah ya rahama a gare shi, Baba Musa duk kun yi kewarka, yayan ango ni na gaishe ka, Abdullahi manaja kai murna, an ta Hafsa na sa ta yau murna,
tana yin murna, Aliyassa nasa ta yo murna, Ado shugaba ya yo murna, Umar auta ya zo ta yi murna, da Yusuf shi ma ya yo murna, Khadija baka ta zo ta yi murna, Alhajin baba yana yin murna, baban gida bangis ya yo murna, Bilal shi ma na sa yi murna, da Ramlat na ga tana yin murna, Mai da ummi duk sun yi murna, da Hussein shi ma ya ta yi murna, Habu Roba shi ma ya yi murna, Ataka shi ma ya ta yi murna, Nasa champion shi ma ya yi murna, Dadi shi ma ya zo ta yi murna, Musanta shi ma ya ta yi murna, Malam Ali shi ma ya ta yi murna, Haruna Nasa shi ma ya yi murna, Muhammad shi ma ya ta yi murna, Alhassan shi ma ya ta yi murna, Baballe shi ma ya ta yi murna, abokan ango sun yi murna, Kafi dudu Nasa ya ta yi murna, Khalifa SF ya ta yi murna, Lissafi shi ma ya ta yi murna, Ayuba Yusuf ya ta yi murna, Idris Ambado ya ta yi murna, Abankan shi ma ya ta yi murna, Lawan Pilot shi ma ya yi murna, Bashir Fanke shi ma ya yi murna, Jibril A. Adam ya ta yi murna, da Amarya shi ma ya ta yi murna, Tufashin Nasa ya ta yi murna, Nasa 25 shi ma ya yi murna, Abdurrahman Iyau ya yi murna, King Yusuf Edito ya yi murna, sauran yan uwa duk sun yi murna, a nan ji Adam ni mazan huta duk na gaishe ga amarya ta ango ga amarya Fatima Tima Alkasim Musa angonta auren soyayya Amarya ta ango ga amarya Fatima Tima